Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Alhamis, 11 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiyya, wanda ya daidai da 29 ga watan 6 shekara ta 1445 bayan hijira. Mai karantawa Faruk Muhammad Baba mai da'awa. Kotun koli za ta raba gardama tsakanin Abba da Gawo na ranar Juma'a. Kotun kolin Najeriya ta sanya ranar yanke hukunci kan zaben gwamnan Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf na NNPP da kuma Nasiru Yusuf Gawuna na APC. Saƙon kotun da ya bayyana da maraicen Laraba na tabbatar da cewa za a yanke hukuncin ne ranar Juma'a 12 ga watan Janairu. Shine matakin ƙarshe ga ɗaya daga cikin manyan shari'o'in zaben shekarar 2023. Tun bayan ɗaukaka ƙara a gaban kotun koli da kammala sauraron bahasin kowane ɓangare ne, magoya bayan jam'iyyun biyu da sauran jama'ar jihar Kano ke dakon zuwan wannan rana cike da zulumi da kuma zumuɗi. Shari'ar Kano ta kasance abin da ke jan hankali, inda mutane suka zura ido domin ganin yadda za ta kaya tsakanin ɓangarorin jam'iyyun biyu. Lauyoyin ɓangarorin biyun, barista Abdul Adamu Fage na jam'iyyar APC da kuma barista Bashir Tudun Wuzurci na jam'iyyar NNPP duk sun tabbatarwa da BBC samun sanarwar kotu game da ranar yanke hukunci. Kowanne a cikinsu kuma na bayyana kyakkyawan fatan cewa ɓangarensa ne zai yi nasara a wannan shari'ar zaben ta Kano. Kafin a je kotun daga ke sai Allah ya isa, hukuncin ƙananun kotuna biyu duk sun bai wa gwamna Abba Kabir Yusuf na NNPP rashin nasara a zaben watan Maris, kuma suka umarci hukumar zaɓe ta janye shaidar cin zaben da ta bai wa Abba, sannan ta tabbatar da Nasiru Gawuna a matsayin halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan Kano. Hukuncin kotun ɗaukaka ƙara a kan zaɓen na Kano yana ɗaya daga cikin mafi janyo takaddama da cece-kuce a shari'o'in zaɓen shekarar 2023 saboda yadda rubutaccen hukuncin ya zo da saɓani. Kafin rahotanni su ambato magatakardan kotun na cewa abin da ya faru ba saɓani ba ne, tuntuɓen alƙalami ne, kuma doka ta yi bayani a kansa. Tuni dai ɓangarorin biyu suka koma ga Allah inda suka dukufa tarukan addu'a da sallolin nafila da azumi don neman nasara a shari'ar ta kotun koli. Haka zalika magoya bayan NNPP da APC sun yi ta jifan juna da zargin bayar da cin hanci game da wannan shari'a a ƙananan kotuna, duk da yake babu ɓangaren da ya iya gabatar da kwakwarar hujja akan zargin. Babu abin da aka fi tattaunawa kai tsaye tsakanin mutane a wuraren zaman su, kamar yanayin siyasar da jihar suke ciki, inda wasu ke tausayawa NNPP wasu kuma ke goyon bayan APC. Gwamna Abba Kabir Yusuf da kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓensa ya ce har yanzu yana da ƙwarin gwiwar cewa kotun kolin Najeriya za ta dawo masa da nasararsa. Haka zalika ɓangaren Gawuna a ta bakin shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas na da kyakkyawan fatan za su yi nasara a wannan shari'a ta ƙarshe. Mai sauraro, kana tare da mu ne kai tsaye a wannan tashar tamu mai tarin albarka, wato Mai Da'awa Islamic Zone. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci domin jin sabbin labarai. Mun gode.